Assalamu alaikum masu saurari. Rabi Usman Baba ke gabatar muku da wannan waka. Dan neman ƙarin bayani a buga nambar waya 081-3716-6191. Mai saurari lafiya. Muna san sayyidina Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Muna san sayyidina Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Bismillah Allah sarki gwani guda buwayi, sayyiduna sarkin da ya ma'aika sannan yake musu wahayi. Sayyiduna cikin su sai zabi sayyidina Muhammadun Nabi. Sayyiduna ya bashi sahabbai waɗanda ba su tsoro da shayi. Sayyiduna Abubakar Ali, sayyidina Umar Usmanu da sayyidi Abubakar. Muna san sayyidina Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Salati ka daɗa gurin majin su DJ sayyiduna Muhammadu Sadauki, uban sadaukai mazaji. Sayyiduna Abubakar Umaira ɗan Abubakar mai kyau da saje. Sayyiduna Alai da duk sahabbai na Rasul fitilin gidaje. Sayyiduna Abubakar waliyai Tijani Tilani Barhama da Shehu Lasmar. Muna san sayyiduna Abubakar masoyin Annabi sayyidul Allah da ce da haske da hikima gwani buwayi. Sayyiduna Abubakar kabuli da'imi kada a daina yayi. Sayyiduna Abubakar da nayi Allah amsa addu'a kake yi. Sayyiduna Abubakar bina waka zan yi wa masoyi. Sayyiduna Abubakar kenan jarumi hadimin ma'aiki. Sayyiduna Abubakar muna san sayyiduna Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Ku tarihi kaɗan gami da rayuwarsa. Sayyiduna Abubakar mahaifinsa Usmanu, Salma mahaifiyarsa. Sayyiduna amma babansa din da Abi Kuhaba aka bi saninsa. Sayyiduna Abubakar na yanka Abdullahi ne babu wasa. Sayyiduna Abubakar da Sadiku sahibu duk ana kiransa. Sayyiduna Abubakar da Awahu su ma sunayensa ne amma mashahur Abubakar. Muna san sayyiduna Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Idan da za a ce ka dubi nasabarsa, sayyiduna Abubakar ma'aiki ne na jini karanci salsalarsa. Sayyiduna akan kakan ma'aiki na shida suka haɗu babu wasa. Sayyiduna akan murata kenan tarihin ka sake bincikarsa. Sayyiduna cikin littattafai ko malamai ka tambaye su kai har Jami'atul Azhar. Muna san sayyiduna Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Halittu aljanu da dukkanin mutane sayyiduna masoya ma'aiki da hadimai kiran ga kafatan ne. Sayyiduna daga hannuwa ku yi jinjina ga shugaban ku zaune. Sayyiduna wanda duk masoyin Annabi in ya ganshi zai su binne. Sayyiduna ba Abubakar ba dan Allah in tambaye ka waye ke da irin wannan sufar. Muna san sayyiduna Abubakar masoyin Annabi sayyidul bashar. Sarki na Rasulullah khadimi masoyi. Sayyiduna Abubakar tabuka gun taimako ba ku ji yanda yayi. Sayyiduna Abubakar kaf ya debo ya zo gaban Nabi. Sayyiduna zo ya ce iyalanka me ka bar musu ya kai masoyi. Sayyiduna ya ce na bar musu Allah da kai Rasulu banda shayi har yau mun mahashar. Muna san sayyiduna Abubakar masoyin Annabi sayyidul Rasulu da Amina naji yana fada cikin hadisai. Sayyiduna Abubakar masoya ba wanda zai hidimta mana sai. Sayyiduna Abubakar mai kamar yanda ya hidimta mana sosai. Sayyiduna Abubakar kadai ke da hannun da sai mamallakin kasai. Sayyiduna Allahu wahidun dai zai iya
ya saka wa jarumin nan sayyidina abubakar. Muna san sayyidina abubakar masoyin annabi sayyidul bashar.